lafiya ta lau alhamdulillah. Mun yi azan amma Allah ya fitar da ni lafiya lau, yanda na shiga motar na haka na fita. Na taho daga cikin gari zan zo airport, wallahi wani ibtila'i ya faru. Wani mai mota ya zo gitta mana, muna cikin tafiya. To alhamdulillah dai mota sai ta ragargaje, amma ni ka gani ras. A wannan gari ne? Wasu Abuja ne. Na taho daga cikin gari zan zo airport, wallahi wani mai mota ya zo gitta. Da ya zo da gudu, ina ga shi ma yana sauri, shine ya zo gitta mana, shine aka samu wannan azdan. Sai motar mu ta kucce ma direban, ta fada hanyar ruwa. Kaman dai alhamdulillah wallahi yanda da shiga motar nan haka na fita kalau. Wanda kace ya gita muku din, akwai wani abu da ya faru da shi, ko shi ma bai samu wata tangarda ba haka? Shi motar tashi bata faɗi ba, ta mace ta faɗi. Ta mace ta murgina, ta ƙara murginawa, ta tsaya a wannan hanyar ruwa. To ni ne a sama, alhamdulillah na bude kofa na fito. Direba na ma alhamdulillah shi ma ya fito ba tare da wani rauni ba. An ga kamar misali tayar gaba ta motar ta kusan, koko a ce ta rotse haka ma, ta ragargaje haka da to ai da yazo ya taba mu, ta daki jakin baban gida, ta dawo ta ƙara dukan shi, sannan ta daki wannan ramin na can, sannan ta dawo cikin ramin. To yin sai ta murgina, ita jirgita, sai ta fada cikin wannan kwalbatin. Shi yasa za ga tayar ita ta fi kowace shan wahala a ciki, amma ba ta bace ta fita. To Allah ya kyauta gaba. To duk ma dai abin da dai aka yi alhamdulillah dai gani dai ni ne dai ake ta abin akai. To muna fatan alkhairi ga masu yin jaje. Ana ta kira na a waya, wallahi hawaya ta dauke, me aka ta ba caji. Yanzu ya kokarin sa caji na ana mun jaje, an ji abin da ya faru. Kuma ina fitowa daga motar, mutane sun riga sun yi tarab da ni ne, sun gane ni ne. Sai aka fara ɗauka hotuna, ana ta wasu na yin bidiyo. To kuma ba kowa za ka iya daka matsawa a cikin mutane ba. Shi yasa to na ce to bari in yi wannan magana saboda kowa ya ji. Alhamdulillah mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Ko akwai wani abu da ka ji wanda kake ganin akwai buƙatar ka sanar da mutane gaskiyar abin, misali da ya faru zuwa kunnanka? Gaskiyar dai abin da ya faru ba wani abu da ni na, kawai muna cikin tafiya na ji shi mai wata tana cin birki. Wai da ya ci birki mota ce ta juya kai ta da ke mu. Shine muka da kiran inda ke gaya maka da ina baka labari. Muka fara, to bayan na taho ina airport, sai aka ce min gashi an nuna a zahiri na yi asdan, kuma gashi na fito lokacin kai na ba hula, ana neman wayoyi na, gashi na hau wani yamin bidiyo ana cewa gashi rara ko asdan kaza. To na ce ma shi mai harkar social media Rabiu, na ce musu to na yi asdan dan na san za ku gani. Sai ya ce ai har ma ya gani, an tura a wani group. Sai to ka rubuta lafiya ta lau, saboda kada wani amfani da wannan damar kuma a je me aka ce a shigar da wani makirci a ciki. Lafiya ta lau alhamdulillah. Mun yi azan amma Allah ya fitar da ni lafiya lau, yanda na shiga motar na haka na fita. Muna kuma me aka ce fatan Allah ya tsare gaba. Shi direban ne kawai ce mun yana jin wani abu a kirjin shi, amma ni lafiya ta lau, ni ban ci komai ba. Yadda na shiga haka na fita alhamdulillah. Ina fatan alkhairi. Ina masoya waɗanda suka tabgo min jayi, da ma waɗanda ba su go min ba, da masu so su min, da masu aiko sako. Dan naga test ya me aka ce ya fi guda 300 ko 400. To na dudduba wanda zan duba, masu wanda zan na dan babba da reply. To kuma kafin in gama caji na dauki. To ina fatan alkhairi. Na gode wa salamu alaikum. Allah ya kara mana mu masu lafiya, Allah ya kara mana lafiya, waɗanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Alhamdulillah ina fatan alkhairi. Ina masoya waɗanda suka tabgo min jayi, da ma waɗanda ba su go min ba, da masu so su min, da masu aiko sako. Dan naga test ya me aka ce ya fi guda 300 ko 400. To na dudduba wanda zan duba, masu wanda zan na dan babba da reply. To kuma kafin in gama caji na dauki. DCL Hausa.